ma mu ji shin gaske ne ka siyar da takarar ko kuma dai ko kuma za a siyar ne ya abin yake. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ina yi wa daukacin al'ummar Najeriya na Kano musamman na yanki na Nasarawa fatan alkhairi da kuma fatan nasara a wannan tafiya ta mu da barka. Tabbas na ji wannan rade-raden da ake faɗa kuma na ji shi ba ɗaya ba ba biyu ba uku ba, amma wannan rade-raden ina so in gaya wa mutane cewa wannan abun ya samo asali ne daga wasu mutanen da suke tunanin cewa ba su da nasara, suke ta yada propaganda akan suna ganin cewa kamar hakan zai iya taimakon su akan takarar da suke, bayan sun kasa gane cewa wanda ya dogara ga Allah ya isar masa. A farko idan ba za ku manta ba, ni ma'aikaci ne na jami'in tsaro, shekara 15 ne ina aiki, kuma na yi aiki a gidan da ya fi kowane daraja shine government house. A gidan haka na yi kaya na ajiye aiki na fito na fara wannan gwagwarmayar nan ta samu asali ne bayan kiraye-kiraye mutane daban-daban da suka ce mu zo muna da irin gudunmu da za mu iya bayarwa, tunda sun ga yadda muke ta yi tun karfinmu da kuma gwargwadon abin da Allah ya hore mana a cikin aljihunmu muna iya yi, muna share mutane hawaye ta fannoni mabambanta. Suka ce mu zo mu takarar nan, na ajiye aiki na ajiye kasuwanci na ajiye hutuna da jin daɗi na, muka ce mu zo mu wannan abin saboda mun san ubangiji ba zai aiko da wani mala'ika daga sama ya zo ya canza mana wannan halin ba, dole sai mun tashi mun canza da kanmu, kamar yadda aya ta zo inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Muka tsarkake niyya, muka sa ubangiji a ciki, muka nemi takara a jam'iyyu kala-kala. Kawai dai abin da na fi so shi ai jam'iyya wani waje ne da ɗan siyasa yake rakuwa da ita, amma almuhim din dai kai din da kake takarar yaya zamantakewa ka take, yaya kake da mutane, shine zai ji ta mai cewa ko za a yi ka ko ba za a yi ka ba. Lillahi wa rasulihi zama lafiya ya fi zama dan sarki, mu zauna lafiya da mutane mabambanta. Hakan ne sa tafiyar tamu ta yi shurar da ake tunanin cewa wai kaka ya zo zai sai da takara, kaka ya sai da takara ko zai sai da takara. Wannan zancen ƙarya ne, wannan zancen banza ne. Ba zan bar aiki na in zo dan akan in yi takara wajen in zo in sayarwa da wani ba. Kuma ni dan kasuwa ne, akwai kuɗin da ake samu a siyasa da ba a samun shi a kasuwa ne. Ina kwance a gida ake bugo min waya ko kuma kawai da ke ganin alat na ribar kuɗi, ba irin ribar da ban gani ba, daidai gwargwadon dai irin karfi irin na waje na ga kala-kala, kuma amma ba wai kuɗin bane suke burge ni. Abin da ya fi burge ni shine in ga wani ya farin ciki ta dalili na. Ban sanya ake sai da takara ba, kuma idan ma maganar da ake cewa wai amma takara in ka sayar ai kuɗi kake tunanin za a baka, ai na sanya ake neman kuɗi a siyasa. Kowa kuma ina da dan wayewar da akwai abin da ake kira wai da yankan wuta da 'yan siyasa suke magana. Zan iya zuwa a motoci na kamfen din nan in wari guda 6 in yi wannan guda 3 fentin wani, in yi wannan guda 3 fentin wani, in je can in ce ina son ka, can ma in ce ina son ka, in kai maka motoci. Kai da ka kai fasta abinda za a baka daban da ni da na kai mota, wannan neman kuɗi kenan. Amma ta ina na same shi, ta wani bangaren na same shi. Abinda nake nuna maka shine takara na zo ne, kuma takara nake yi, kuma nan da kwana 87 ko da 8 alfarmar annabi kaka zai kasance da insha Allah. Kuma wannan tafiyar tamu ba gudu ba ja da baya. Wallahi ko za a ban yanke talauci, wallahi al'azim ba zan sai da takara ba, saboda ni ba kuɗi ya kawo ni ba, ciwon al'umma ne kawo ni da kuma hofantar da yanki na da aka yi na Nasarawa. Wata niyyar sai dai mu gani a makwabta. Tabbas muna iya ganin wasu abubuwan da dan majalisa mai shekara 3 da rabi ya kai iya wa constituency sa, amma mu ana in ka zo Nasarawa local government the reverse is the case. Komai ba ilimi, ba aikin yi, ba kasuwa, kamfanonuwa sun mutu, ba wuta, ba tituna, ba drainages, harkar lafiya a lalace. Asibitocin da muke da su tun lokacin da iyayenmu suna matasa har yanzu su ne, ba tunanin ya za a zo a expanded din su. Makarantu a lalace, both tsangaya, islamiyya, boko makarantu ma an kaje ba magana benci ake magana tabarma mai kyau ka samu a wata makarantar ba a samu. Wannan dalilin ya sa na zo, kuma alfarmar annabi sai na sa farin ciki a fuskar duk al'ummar Nasarawa, sai kowa ya yi farin ciki da wannan abin. Ina fatan sai an yi dan majalisar da ba a taɓa yin irin sa ba wallahi a tarihin Najeriya. Ina da wannan yakinin a zuciyata. Ba kuɗi bane ya kawo ni, ba kuɗai bane ya kawo ni, ba abin da bana samu, rufin asiri da Allah yake wa bawa ya dogara ya zauna lafiya a duniya da lahira. Wallahi al'azimu ya yi min shi ko ta wani bangare, amma ba wai wannan bane ya kawo ni.
damuwa ta al'umma ne a gabana, kuma kowa ya sani, kuma Allah nake roƙa, Allah duk wanda ba al'umma bane a ran shi, duk wanda ba zai taimaki al'umma ba a wannan lokacin da 2023 da za mu shiga kaga zaɓe kowaye shi, Allah kan taba sa. Allah duk wanda ba zai ji kan al'umma ba zai kawo al'umma ci gaba ba shi da kishin al'umma a ƙashin bayan zuciyar shi, Allah ka taimake shi, Allah ka sa mai jarabar sa kuma ka ɓace abin ka hana shi ya rabbal alamin. Kowaye Allah duk wanda zai taimaki al'umma, Allah ka ci gaba da karfafarsa, Allah ka Allah ka yi mana jan gora, Allah ka sa albarka a rayuwarmu da kuma rayuwar mutane baki ɗaya. Wannan sako ne ga duk al'ummar Nasarawa waɗanda suke jin wannan raɗe-raɗin, wannan magana ta ƙarya ce, kuma lakin bayyinat ala al-mudda'i wal yamin ala man. Allahu akbar. Na gode, bisalam. wani kira za ka yi ga al'ummar Nasara akan karɓar katin zaɓe da ake shi fara bada? Tabbas wannan abin ya na ci mana tuwa a wani. Shi farko dai katin zaɓe su gane cewa ba katin zaɓen wanda zai yi amfani da na wani a wannan lokacin. Yanzu abin is digital, zaɓen za a yi shi ne akan yanar akan kafar sadarwa ta haka kamar kwamfuta ta zamani. Za a sa katinka daga nan zai bude maka bayan an yi scanning. In aka dangwala hannunka bai yi ba, za a yi facial, za a sa a fuskar ka tukunna zai bude. In ya bude tukunna za a ce maka nan ga zaben shugaban kasa zaɓi, ka zaɓi wanda kake so. Zaben sanata tukunna ya bude, nan ma kai zaɓa, tukunna dan majalisar tarayya ya bude ka zaɓa. It means cewa katin wani ba zai taɓa yi wani amfani ba. Na farko kenan. To ba dalilin ka sai da katin ka, ƙuri'ar ka ma yancin ka ce ta farko. Ba dalilin da za a ce ran nan nayi magana akai a wani program da muka yi da Hijira TV, na ce ba dalilin da za a ce uwa ta sha wahala da ɗanta, ta sha wahala da shi wata tara, kwana tara da awa tara a cikinta tana ɗawainiya da shi, amma ƙarshe saboda son zuciya akan 200 ko 500 ta zo ta zaba mai shugaban da zai hana shi rayuwa, ya hana shi ilimi, ya hana shi lafiya, ya hana shi komai da ita da su baki daya, kuma saboda sanadiyar wannan son zuciyar nata ta sa duk al'umma a cikin wahala. Wannan lokaci ne da duk wani dan siyasa da ya zo kamata yayi a ji meye ma ra'ayin shi, a yi bincike akan shi kamar yadda muke bincike kafin mu bada auren ƴaƴanmu. To duk dan siyasan da ya zo yana neman ƙuri'ar ma yanzu mu yi bincike akan shi, waye shi, daga ina yake, yaya zamantakewarsa take da al'umma, saboda an ce juma'a da za ta yi kyautar daga laraba akan gane shi. Idan mun ji kirkin ka a baya, don Allah da mun san mun zaɓe ka za ka yi abin da ya dace. Ina kira ga al'umma a ci gaba da yin abin da ya dace. Alfarmar annabi, Allah zai ba mu nasara kuma zai riko da hannunmu, kuma za mu kafa tarihin da har bayan rayuwar Allah da sai an ci ribar abubuwan da muka yi a Nasarawa. A karamar hukumar Nasarawa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP mai mabudin alkhairi ta Malam Aminu Kano mai tsohon tarihi. Sako kenan daga Honorable Ahmad Muhammad Sale, wanda aka fi sani da kakan alkhairi, inda ya yi ƙarin bayani akan jita-jita da take yawo a cikin gari cewa ya siyar da takararsa. Yau dai kun ji gashi nan bayani daga bakinsa. Muna fatan an faɗa ko kuma an fahimci abubuwan da ya faɗa. Allah ya ba mu nasara. Bisalam.